To a bidiyo uku na baya nake jin mun yi magana akan turare, yau za mu ɗora. Amma dai a saurara sosai, kar a gajiya domin za a amfana. Amma dai a rika danna subscribe, ana kuma tura mutane, sannan ana yin comment, ana danna zuciya dinnan kuma wato like kenan ana so. To yau za mu yi magana ne akan wajen sa turare. Gaskiya mutane da yawa ba san yadda ake sa turare ba. Ai malam, jiki ne yake wari ba riga ba. Naka ba za ka je fa kana fesa riga turare a rigar ka ba. A inda ka dawo gida ka cire rigar, warin jikinka yana nan a jikinka. Malama ai ba hijabi ake fesa turare fa ba. Ai jikinki ne yake wari, ba wai hijabi ba. Sai ki dawo ki cire hijabi, amma saboda kin nuna a rana jikinki kuma yana ta wari. A jiki ake sa turare. A jiki ake sa turare, kuma akwai wurare da yawa. Wuraren da mata za su sa turare daban, wuraren da maza za su sa turare daban a jikinsu. Amma kawai zan takaita ne na kawo waɗanda kowa ma zai iya sawa. Daga ina wari yake fitowa a jikin mutum? Yawanci daga hamata. Shi yasa aka yi body spray, don ba a jikin kawai za ka fesa ba, a hamata za ka fesa. Amma kila saboda gudun ko zai kawo maka borin jini kamar yadda muka yi magana a baya, to kyawunta dai sai ka sa rigar ka, sai ka fas a kan rigar, sai kuma ya ratsa ya tafa mata. Fas sai ya ratsa rigar ya tafa mata. Ko kuma a sa a wuyan hannu nan, ko kuma a bayan kunne, ko kuma a wuya. A wuraren nan akwai wasu wuraren, amma dai nan aka fi so a sa turare. Yanzu kuma sai mu shiga wani bangare na shin kun lura cewar turare idan ka ɗauke shi, wani sunan turaren ne kawai akai, babu abin da aka rubuta na sinadarai. Yawanci kayan kwalba, kayan gwangwani, kayan kwali za ana rubuta sinadarai. Domin sa ba a rubuta sinadarai a jikin turare, za ka sha mamaki. Sinadaran da ke cikin turare mafi kankanta a samu guda 50 har zuwa 500. Wato sinadari daban-daban a cikin turare yana tashi a wani turaren daga 50 zuwa 200, a wasu turaren ma daga 300 har zuwa 500. Da aka kwalbar ta yi kaɗan a cewa za a rubuta sinadaran akai. Ina jin kamfanonin turare ne kawai hukuma ta ko ina ta yadda ba sai an rubuta sinadarai akan kwalba ba ko akan kwali ba, saboda yawansu. To sinadaran da aka ce sun kai 50 ko 200 ko 300 ko 500, kuma mafi yawan waɗannan sinadarai ne da aka yi a masana'anta, ba daga furanni aka ɗauko ba. Ya kaga dole a samu cutarwa. Allah ya samu dace.